Rahmatullahi barakatu. Jama'a ina muku fatan alkhairi. Sunana Zainab Sale wacce kuka sani da Zibafa TV. Ga masu buƙatan karatu ta WhatsApp amma ana biyan kuɗi, za ka yi registration, za ka biya kuɗin makaranta da kuɗin shiga. Ku tuntuɓe mu a wannan lambar wayan kamar haka: 08035849226. Zan sake maimaitawa: 08035849226. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya ta WhatsApp domin ku yi ƙarin bayani ko tambayoyi idan kuna da buƙata. So za ku iya tuntuɓar mu. Ina muku fatan alkhairi wanda suke bibiyan tasha na kuma suke subscribe. Ku ci gaba da subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo. Na gode.